Salam, assalamu alaikum, barkanku da sake kasancewa a cikin shirin Bitan Jarida a Nizar ta wannan makon, wanda ni Halima Bashir zan gabatar. A yau ina ɗauke muku da Al-Mizan Juma'a 4 ga watan Ramadan, shekara ta 1442. Jarida tana ɗauke da labaruka masu dama, wanda a cikinsu akwai babban labari mai taken ɓacewar kuɗin makamai a gwamnatin Buhari, yaushe za a tuhumi Janar Burtai. Dan jin cikakken wannan bayani sai a duba shafi na uku a cikin jarida. Sojoji sun kashe sama da mutane 70 bayan kashe 11 a cikinsu a Benue. Sai a duba shafi na uku don ganin wannan labari. An yi taron tunawa da shekara 30 da waƙa a tsina. Dan karanta cikakken labarin sai a duba shafi na 8 a cikin jarida. Hawaye sun faranya a jihar Kaduna. Elefa ya sake sallama da dubban ma'aikata. Daga cikakken labarin sai a duba shafi na 13. Daga shafi na 1 za mu tafi kai tsaye zuwa ga shafi na 5. Zaɓaɓɓun hukunce-hukunce, sallolin kowace rana. Don ganin sallar kowace rana sai a duba shafi na 5 a cikin jarida. Daga shafi na 5 sai shafi na 6. Shafin ku ne masu karanta Al-Mizan, shafin a taƙaice kai tsaye. Daga shafi na 6 sai shafi na 8. Tuna baya. Yadda Sheikh Sakzaki Hafizahullah ya kada gwamnatin Abacha a kotu. Don ganin yadda ya kada gwamnatin Abacha a kotu sai a duba shafi na 8. Daga shafi na 8 sai shafi na 10. Shafin tambihi. Darussa daga rayuwar Sheikh Sakzaki Hafizahullah kashi na 3. Don ganin darussan da ke cikin rayuwarsa sai a duba shafi na 10 a cikin jarida. Daga shafi na 10 sai shafi na 16. Shafin kunne masoya, shafin zaɓen masoyi. A wannan makon shafin yana ɗauke da maƙala mai taken matakan jawo hankalin saurayin da kike so da aure. Don ganin iskalin matakai ne sai a duba shafi na 16 a cikin jarida. Daga shafi na 16 kuma sai shafi na 21. Shafin kunne masu karanta Al-Mizan, shafin canjin suna. Don duba canjin sunanka da ka aiko jaridar da shi sai a duba shafi na 21. Daga shafi na 21 sai shafi na 24. Wanda shi ne shafi na ƙarshe a jarida. Akwai labarin mai taken me ya tada rikici a gidan yarin Bauchi. Don jin dalilin da ya tada rikici a gidan yarin Bauchi sai a duba shafi na 24 a cikin jarida. Da wannan kuma labarin mai taken me ya tada rikici a gidan yarin Bauchi. Shirin na wannan lokaci ya zo ƙarshe. A madadin kowa da kowa, ni Halima Bashir ke cewa madama ko na gaba.